gaskiya sun samu kayan uku cikin biyar balle ma ta biyar din ga tare bata kare ba. Kokowa tsakanin Yahaya Kaka da shi da Muhammad Baba da hannuwa take, amma ina ganin Muhammad shi na da sata kuma Yahaya Kaka shi ma kai ne da yake karta sankar ne. A'a, hankali. Allah ya hankali. Yahaya Kaka da shi da Muhammad Baba. Aba ai waɗin ai kaye, ɗan kallo suna kallo ku da yake duka tsohon goma ne, karta sankar Muhammad Baba da shi da Yahaya Kaka. Yawa sheka mushe yawa sheka hankali Muhammad Baba. Wannan haƙoƙi na Yahaya suna aiki, wallahi har suna aiki, haya suna aiki. Kai an so a zubda wai shan ruwa amma ba ta ce ba, an ba Muhammad Baba ka shedi ta gudu. Amma Muhammad Baba ka shedi ta gudu guda a wai shan buhun. Wallahi yawa ya kai Yahaya Kaka sheka Muhammad Baba sheka Yahaya Muhammad Baba sheka kai kai ya sai keke yawa sheka Muhammad Baba Yahaya Kaka hankali la ilaha illallah Muhammad Baba ya kai wallahi.